mai isa da karbewa lu'ulu'u a cikin juji sun da ni a kala Allah ne mai isa da bayarwa mai isa da karbewa Allahu mai abun mamaki al'ajabi ibadallah dubu haihuwar annabi isa ba uwa ibadillah dubu rayuwar annabi musa a gidan ado na dai gaya ma ka gaya mata wallahi kuma alƙawari ka ɗauka. Assalamu alaikum. Amu alaikum salamu. Na'am. Ka dawo Awwalu. Na dawo. Khadija. Awwalu? Na ji ka ce Khadija. Mama, ai sunana na gaskiya kenan Khadija, amma a gidanmu ana ce wannan mama. To, sannu Khadija. Yawa inna nagode. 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 Allah ya miki albarka. Zan tafi. To. Na gashi, faraki ce. Bari in taka mata. An raba ni da keke nan Allah sa haka shi zai fi mai rashi na muradina yanzu babu watan zaɓe soyayya ruwan zuma gaskiya kamar da da Alaikum salam. Lafiya lau. Mami kin zo? gaskiya an cutar da zuciya ta daya amma ra'ubu shi ya san ku Ita kuma wannan wace ce? Ɗan makwabtan mu ce. Sau tari tana zuwa tana ce ina ta aiki. Khadija. Me yasa kika yi ina ta ƙarya? Ƙaryar ne mata. Me yasa kika ɓoye mata sunan ki Khadija? Haka kakata take kira na da shi. Kin san dai bazan taɓa yi wa ina ta ƙarya ba. Bazan taɓa mata ƙarya ba. Kuma dole in ta tambaye ni zan gaya mata sunan ki na gaskiya. To me a ciki? Ni ma ai ban ce ka boye mata sunana ba. Ka faɗa mata. Kaga awal ne zan wuce. Sai an jima. soyayya ruwan zuma gaskiya kamar da ma'uwa shamuwa a ce ni ina barki to gaskiya ba dai ka gaji da jira ba ka fito kofar gida kana jira. Rabi, wani abin mamaki ne fara a cikin gidan nan. Abun mamaki kuma? Kwarai kuwa. Khadija na gani a cikin gidanmu ban san dai me ya faru ba amma ga dukkanin alamu ta dade a cikin gidan nan domin na ji inna tana mata godiya. To amma ya kamata ka tambaya ai kaji. Na ce mata me? Ta boyo inna asalin sunanta. Ta ce wa inna sunanta ba Khadija ba. Ni kuma ina shiga na ganta na kira sunanta. Inna ta tambaye ta ce ya ta ji na ce Khadija. Ita kuma Khadijan ta yi charaf ta ce ai sunan da ake kiranta a gidansu kenan mama. Kuma ka san ni dai ba zan yi inna ta ƙarya ba. Kai ma ka sani. Gaskiya bai da kamata dama idan inar tambaye ka mata ƙarya. a cikin juji baki gani bai dauko ba idan kana kai da sana'a ka yi kwanan kunci ba Ina zuwa. irin sana'ar ta mutayi kamar shara Ina zuwa. To yaya? Bayan baka damu da ni ba, kamar yadda na damu da kai? Haba abu. Ke ce kike faɗar haka kawai. Yanzu fa kin ga abokina fa na kira fa muka yi da shi zamu haɗu a gareji
amma da kika kirawo ni na yi watsi da kiran da nema abokina saboda ganinki ya fiye mana haɗuwa da shi a gareji muhimmanci ne watsi da shi na taho wurinki. Ta yaya zan yarda da haka? Ta hanyar cika maki alkawarin kuɗin da kika nema a wurina. Ya kamata ki gane cewa kin wuce yadda kike tunani a cikin zuciyata. To shiga mu je ko? Mu je mana. Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa. Wato gaskiya na san tsabar ƙaunar ka ne da rashin haƙuri da kare ta kasa da kai sa ta zo har gidan nan ta ma koyo inna sunanka. Ni ma na fahimci haka. Amma kana ganin idan inna ta gane cewa wannan ita ce Khadija sai ba za a samu matsala ba? Ka san dai abin da ya faru tsakaninmu da mahaifinta. Allah zaɓa min da ya faɗi ke. Amin. Amma ka san dai Rabi idan ina ta tambayin dole zan gaya mata gaskiya. Idan ma gaskiya bai kamata ka ɓoye mata ba. Amma Allah roƙonka da Allah kada ka gaya mata cewa Khadija ƙare suna ta mata. Me yasa? Hakan zai iya rage Khadija kima da daraja idan ita inna. Duk da ka san cewa ta yi hakan ne ita saboda ƙaunarka da take yi. Saboda ita inna ta kalli abin a matsayin yaudara ko wani abu na daban. Haka ne. Insha Allah zan yi hakan. Ni zan wuce idan ta so da gurin aiki zan biyo ta gurinka. Ba da ma ina jiran ka. Ba ni kiɗi na. Yana cikin babar din. Okay. Sai mun yi magana. Kakka da mu ai zan dan biya nan. Kana kai da sana'a ka yi kwanan kunci ba wani tashi irin sana'ar. To yaya ka gani? A guri yayi gaskiya. Ya ai kai ba manaja wannan kayan sun yi lafiya lau. To alhamdulillah. Duk za su shiga duka. Dama shi yasa na zo in gani da kaina. Kayan nan sun yi wallahi. To kaga kullum ba tsakana da ku sai godiya. Gaskiya ne. Nan Alhaji Sani Jakare ya zo ya karɓi kaya ya yabe mu ya kuma gode wa yara. Ya ai baban manaja Alhaji Sani Jakara da Alhaji Ibrahim suna ɗaya daga cikin wanda suka taimake mu harkar mu ta kai inda ta kai. Har muka zama abin da muka zama. Ai sun taimaka mu 100%. Harkar nan ta inganta. Wallahi mun ji daɗi sosai. Shi yasa ko da yaushe muke muku godiya. Ai gaskiya ne. Walau sala'a. Ila yawa awal. Na dawo. Ka dawo? To alhamdulillah komai yayi ko awal? Na dawo komai yayi. Yawa. Ko shine awal din da kake ga mu? Shine awal din. Yaron arziki kenan. Kai. Awal. Ya gida. Ya kasuwa. To wannan sana'a ka rike da kyau. Insha Allah. Kwana ɗaya biyu babu manaja sai mana maganar ka. Abinda nake so da kai ka rike amana da gaskiya. Saboda duk inda muka kai za ku kai. Insha Allah. Gaskiya ne. Allah ya taimaka. Ai kaga Alhaji. Duk cikin yara na ba wanda in na ba kuɗi ya je ya siyo kaya nake kwanciya ina bacci da munshari sama da wannan yaro awal. Kuɗi na a hannun wannan? Kaya na a hannun wannan? To ka ji ko awal? To a rike amana. Insha Allah. A rike amana da gaskiya za a kai duk inda aka kai. Ba mata. Awal. Na'am. Bari mu raka. Ji abin da ya faɗi ko awal a rike. Allah saka da alheri. Yawwa. Mu je a taka masa. Yau da gobe ta Allah. Mai kuɗi da talakawa shine yayi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wawan. Ashe ne kike yi? Wallahi nan nayi saboda ba na so ya gani shi sanya na yi nisa da inda. To me yasa? Fatan dai ba a samu wata matsala. Babu komai Rabi, amma gaskiya ban san yaya za ta wanye ba. Kamar yaya? Ina na da kirki sannan tana da son mutane. Dan gaskiya ta ma fa awwal raha. Ga ta da son fira. Saboda lokacin da ta so zan baro gidan, ina bata so ba saboda ita tana da son mutane. Inda aka samu akasi wuri ɗaya ne, awwal yana zuwa sai ya kira sunana. Hakan ya sanya in ta fahimci wani abu, amma sai ne sauri na waske da wani abu. To tsoro na ɗaya, kada ta tambayi awwal, ka san awwal ba zai yi mata karya ba. Idan kuma hakan ta faru, ba zan sake ɗaukar ƙafata na je gidan ba. Me yasa? Na faɗa mata hakan ne, duk da dai kakata hakan take kira na da shi. Ka kira mun yi magana wannan magana da shi. Za ka wuce gare ki. Kuma shi kansa ya gaya min cewa baya son kuma ta masa magana a kanki. Amma ka san dole ta tambaye shi, na san ko ba yau ba sai ta tambaye shi. Kuma na tabbata abul ba zai taɓa yi mata ƙarya ba. Kafin wannan lokacin hakan ya cimma ba.
To Allah ya amince. Na gode sosai Rabi. Zan tafi saboda mama na kar ta ji ni shiru. Ba kuma yi. Allah da abin da ke cikin zan kira ki. To shikenan na gode. Gida zai rigi. An cutar da zuciya ta ɗaya, amma ra'ubu shi ya san ko'ina, ya sanya da gobe da ra'ubana, shi ne za ya bani domin fita, da shi ne ya zama ne ɗai gata. aikin banza aikin wofi ko ina abai a iya aje wayarsa ana nan ana ta yaban awwal mu kuma a banza ko oho. Hello, Zainabu Abu mai tagwayen suna. Haba baby, na jira ka ce min za ka dawo har yanzu baka dawo ba. Ina ta jiran ka baka zo ba. To me ya faru kuma? Sai wannan kalataccen ne ya zo, ga yanayi yana ciki yana bacci. Wai Abba? To in ba shi ba wa. Ai daga kai sai shi kuke shigowa gidan nan. Bacci yake hadda jan rago. Ka ji shi. Lalle Abba ya cika maci amana. Yanzu abin da Abba zai min kenan. Ya ce mun yana nan a gareji. Na zo gareji na tijiransa, ashe anan ya taho. Baby, ni dai dan Allah ka zo ko zan dan ji sanyi a raina. Kwantar da hankalinki ga nan zuwa. Ga nan yanzu nan ga nan zuwa baby. Lallai Abba, wato abin na Abba tsakanina da shi yanzu har ya zama zai iya munafunta ta yanda ya san ina son abu a zuciyata kuma ya rika zagayawa bayan na je da shi ma kuma ya rika shi ka ina zagaya yana zuwa wajenta. To rabu da shi. Na haɗa raba. Cika lubaye. Babban dila, san illa, mai san Allah, maganar da ake ta yan gwangwan san babu kamar bala mango. Mai abin kwarai baya kirari. Duk ko mai san ƴan kwarai tabbas ya aure isassa. Ko da naka ka so na wani. Gaskiya dokin karfi. Ga farin wata sha kallo a cikin masana'antar jari bola. Ko shakka babu Alhaji Bala Mangu fitacce ne a ɓangaren masu sana'ar jari bola. A koda yaushe wurin kasuwancin sa makil yake da kwastomomi. Saboda farashi mai tsoka da yake sanya a wajen sayan kaya. Kullum ƙara samun mutane yake yi, ba rabuwa suke ba saboda kyautata mu abokan mu'amala musamman a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau. In dai maganar kayan scrap ake yi kala daban-daban, idan aka zo wajen Bala Mangu sai dai a shafa addu'a domin kuwa an zo ƙarshe. Kaf garin Mangu da kewaye babu kamar Bala Mangu. Alhaji Bala Mangu shahararren gogaggen masanin harkar jari bola kenan da ya fice a garin Mangu da kewaye. Da na leƙa garin Mangu na ga yadda al'umma suke ta hada-hadar harkar jari bola da Alhaji Bala Mangu. Lallai abin sai dai a ce masha Allah. Alhaji Bala Mangu za ku iya haɗa hudar kasuwanci a ko'ina kuke a faɗin Najeriya ta hanyar kiransa ta lambar waya kamar haka: 081 65 70 71 01. Alhaji Bala Mangu ɗaya tamkar da dubu a garin. Ko babu kwatance santar ma'ana gane ta. Gashi ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa bypass, titin Alimarami kusa da kasuwar dare, muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu, ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa jihar Yobe da mutanen Gaidam da mutanen Fataskum zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa ranar 24 ga watan 6 zuwa 27 ga watan 6. Zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gammal Lodge, GRA bayan Gammal Lodge kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Gurgarin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3. Zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya za a same mu a Locus bayan makarantar mai kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu rabbi. Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki. Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi. To shikenan. Tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko? A'a ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba. To a nake so a siya miki? A shagon Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa. Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa? To a ina suke? A Jasu? Salisu. A Khadija. Na kowa. Ku ce gida muka zo. Dama ku ne a nan? Wallahi mu ne a nan. Ya aiki? Alhamdulillah. Dan mata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba. Sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa, shi yasa muka zo. Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci. Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala. Muna da nau'in katifu kamar su Beta Foam, Gold Foam, Uniform Super, Royal Foam, Rumble Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu. Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu. Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa. Muna nan a number 11 Ibrahim Tire Road, Kano. Gidan Hajiya Amina Yar Metu Plaza. Shop number 11. Alhaji Adamu na unguwar Rubawa. Kayi fice a ɓangaren sikiraf ko gwangwan. Ina mutanenmu masu kasuwancin jari bola. Muna iya ce muku kuma lu'u-lu'u a cikin juji. Shakka babu, a wannan karan za mu iya cewa kakarku ta yanke saƙa. Domin kuwa katafaren kamfanin nan da ke sayan karafuna na Alhaji Adamu Anguwar Bawa. A wannan karan ma ya sake yunƙurowa domin ƙara sauƙaƙawa abokan kasuwancinsa kamar yadda ya saba. Kamfanin Alhaji Adamu Unguwar Bawa yana da ƙwararrun ma'aikata jajirtattu tare da babban sikeli mai inganci wanda babban mota da ƙananan motoci da tirela za su iya hawa nan take a auna a baka kuɗinka ba tare da je ka dawo ba. Gaskiyarsa da jajircewarsa ta sanya ake faɗin katafaren kamfanin a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Hakika zuwan kamfanin Alhaji Adamu Angoba wata dama ce ta samu ga masu babban jari da kuma ƙaramin jari a harkar jari bola. Gaisuwa da jinjina ta musamman ga dakta, farfesa, alaramma, sannan kuma na kira ka da barista amma fa na bangaren gwangwan. Ba kowa bane ya cancanci wannan kirarin nawa face Alhaji Adamu Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa ya yi fice a bangaren sana'ar gwangwan domin kuwa ya yi fice tun daga samunaka
har zuwa unguwar Bawa. Alhaji Adamu unguwar Bawa. Za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka domin neman ƙarin bayani. 08067929848. Alhaji Adamu unguwar Bawa. Sinadari samun nasara sa'a sauki rangume da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shararriya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da kwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma ka baki daya. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka daukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Al-Fuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga kuma za ku iya shigowa a wannan shararriyar cibiya kuma fitacciya ta Al-Fuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, karancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan yakan kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Al-Fuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanan Dabo, Zoo Road, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanan Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Al-Fuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Al-Fuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka sauki rangwame da a cikin Kayya mutume na? Wallahi lafiya lau wallahi. To ya kasuwar ne? Kasuwa alhamdulillah mun gode Allah. Bari na kira nawa POS din ka gane? Ni ma dan an gizo min nawa kuɗin. Ko baka gane ba? Bari idan na kira shi sai in baka ci sai ka bashi account number. In gan ya labto sai ka bani. A okay ba matsala ba matsala. Kai haƙuri mana daga can zuwa nan wani sake akwai. Abarta haka ma tsohuwa ce in baka iya a tura ka. Ka sai mun ne? Ga wannan azababban nan hantsi. Hantsi me zan maka? Mun yi magana da kai mun ɗauki alƙawari kuma na cika maka to kuma kira na me? Lallai ma gaya ni zai ma akuya to na rantsi da Allah sai dai masa bunsuru billahi la ilaha illa huwa sai dai masa bunsuru ni ko sai na goga masa jarfar da bai iya dauka wallahi. Ya turo kuɗin ne? Ban sani ba. Allah gafara. Baby sahibinki ne. Yawwa. Abu. Na'am, aka fito kuma na ɗauko ruwan ka. Bawan mata, har ka zo? Na zo. Abba, ashe da kana nan ka ce min kana gareji, ka sa na je gareji na dinga jiran ka Abba, baka je ba? A'a bawan mata, ni ma fa na shiga garejin nan fa.
ina cikin garejin nan aka yi man waya daga gida aka ce na zo na karɓo wani sako. To dama sakon da nake karɓa gidan yana daga nan baya. To da na biyo ta layin sai na ce bara na fara shigowa mu gaisa da Abu, in ya so ina fita sai in karɓi sakon sai na je na basu gida na same ka gareji. Abba ni za ka rena mu hankali, ni za ka yi wasa da tunanina sai ka ce wani dan karamin yaro. Wannan maganar naka ban yarda da shi ba, ka tsara abin da ka ga dama ne kawai ka faɗa min. Haba bawa mata, kamar ya kana nufin ƙarya zan maka ne? Ka tambayi Abu ita ka ji mana, a ita na mata bayani kuma ta san yadda abin yake. A'a. Duk maganan nan a batta ta wuce dan Allah, a bar maganan nan. Haba. Ai ta jujjuya magana guda ɗaya. To yanzu dama abin da yasa kaga ina neman ka akwai babban matsala, wata matsala ce ta faru mu je daga waje. Kuma kwarai da gaske wata matsala ce mai karfi ta ƙara tasowa mu je daga waje. Haba Abba, abin da kake baka kyauta mu, don me za ka munafurce ni? Kamar yana munafurce ka, mene maka ne bawo mata? Kana nan gidan Abu, na kira ka a waya ka ce min kana gareji, na je gareji na zauna na dinga jiran ka, Abba baka zo ba, don me za ka yi min haka? Haba bawo mata, harkan nan fa duk abu kwaya ɗaya ne fa, kai ma fa kana mana haka fa, kana munafunta ta wani bi ka zagayo ka zo gidan nan fa, gidan Abu. Abu ɗaya ne, don haka a ja mu abin layi kawai, ka sani na sani. Kawai shikenan. To, naji shikenan a bar magana. Ka ce kana nema na akwai matsala, me ya faru? Alhaji Badamasiyo ya zo har gareji wajen baba manaja. Ka ji irin yanda yake yaban Awwal, wai yake faɗar Awwal sai ya zamo wani a gaban mu. Wai baban manaja da kansa yake cewa wai Awwal mutumin kirki ne, a gabana ba yake kallo na cewa wai Awwal mutumin kirki ne. To ai laifinka ne bawo mata. Na faɗa maka ka bani haɗin kai mu kullalliyar da za mu kawar da Awwal ɗin daga bisa doron ƙasa mu kashe shi, dan idan ba mu kawar da shi ba wallahi ba za mu taɓa zama lafiya ba za mu taɓa samun abin da muke so a rayuwar duniyar nan ba. To me yasa? Saboda shi mutum ne mai gaskiya, ya bayar da gaskiya da amana, saɓanin muni da kai kenan mu ba mu da gaskiya, kuma sanin kanka ne bawa mata, kai yanzu ba za a taɓa damƙa uwar kuɗi a hannunka ba a same su kamar yadda aka baka su, ba za a samu ba. To ai kai kanka in aka ce a bani ajiyar kuɗi a taddasin da aka bani kamun faɗa, saboda haka ai ba zan yi haƙuri ba, dole sai na taɓa, kai ma ka san haka. To ka gani akwai bambanci kenan. Shi kuwa Awwal idan aka bashi kuɗi na tabbata in za su shekara wallahi za a same su yadda aka damƙa mai a hannunsa. To yanzu me mafita? Kaga Awwal a nan garejin nan ya zo ya same mu, kuma a gaban mu kana gani har wani wuri aka buɗe masa, amma mu daidai da tayan mashin ba manaja bai bamu ba, har fili aka ba Awwal. Abba a gaban idan mu kana gani, amma bayan da muka iya. To idan ba mu yi da gaske ba, wannan yaron kana nan ko ruwa sai hana mu sha a garejin nan. To bawan mata, yanzu ya zama dole mu je mu samu Alhaji mai gemu mu kullalliyar da za mu kulla, shine haƙar mu za ta cimma ruwa. Allah ko Abba shine mu fita kawai bawan mata. Kai, ni har yanzu ɗarɗar nake, har yanzu tsoro nake ji wallahi. Tsoro nake ji fa ka a kama mu. To, tsoro? Ba kai jama'atu kana aro bane. Ni ne na jama'atu. Haba. Kai kato da kai? Haba dai. Na rantse da Allah. To, ba matsala, in ta yi daɗi mun sha, in kuma ta yi wari masai. To an jarraba zami. Kuma ta sa an dace shi kenan. Wai kana ganin za mu samu kuɗi kuwa? Kai? Kutuma buro ba. Kuɗi kai. Da Allah? Sai mu sai jirgi. Kai? Na rantse da Allah. Kai, ka ce mu masu arziki ne kenan. To sai ka zana Mangal Jamus. Da Allah? Na Allah. Sai dai ka ji ana Dangote Babulaye. To ka gani? Atiku da me fara? Eh? Atiku da me fara? Da me fara? Dinki yake a kasuwar bacci. Dinki? Wallahi tallahi. Dan je ma Allah. Allah. Dinki dai dinki tela? Eh mana. Atiku dai? Sosai ma. In ba ka je na ba tarihi. Da ga jan ka sai da ma. Da ne. Dangote ba? To Dangote ya haifas kare. Ice? Eh mana. Ka ce mu muna kan hanya arziki, ni da matin da na gan mu ko na san wallahi tallahi mu masu kuɗi ne, lokaci da kawai bai yi ba. Sosai ma kuwa. To yanzu ya zami kenan? Na mu shiga kawai mu gani. Haba. Allah. To yanzu ta ina za mu fara? Mu fara ta nan kawai. Haba. Allah. Kai kawai mu je kawai. Da Allah? Allah. Mu daga nan kawai sai mu yi wuf. Tun yaushe? To mi na kawai. Wala be. Tsofaffin karafuna a kawo.
Launi. Na wuni. Da ban wuni ba ka gani. Ina gajiya. Ina gajiya. Me kuke wani labe-labe a nan? Ya kai ne? Sorry sa. Ai, ranka ya dade wannan fadan da kai mana shine yanzu ma koma sana'a gongon jari bola. Jari bola nan shine a ciki? A'a. Dama wancan karan fa haka kuka fake. Kuka cuci wannan yaron. Ku ji tsoron Allah. Menene a ciki? Oga. Ai. Wai miki damu ku ne? Karfe ne. Na san kai gaskiya oga. Wallahi kwando ne muka samu muka tattaka. Sai muka sa a cikin oga. Kwando. Kwando a cikin mu? Kwando ne. Kwando ne muka dan yanka ka san nauyi ake aunawa na kwando. Na gane. To bude mu. Bude mu gani. Dan kai dade za su tashi. Kada bude mu gani. Za su tashi. Kwandon zai tashi? A'a ga zabi ne a ciki. Muna bude za su tashi. Da zomo haka fari. Farin zomo. Ko me ya da jari bola da zabi kuma? Mun dan gwada kiwo ne. Muna gwada kiwo. Kai bude oga gani mana. Zan bude gidan kona ne. Kai bude mu. Magana kana mu. Bude mu oga gani. Oga. Wayo. Da fa da kyau. Na ba su tashi oga. Na rinda da Allah ne. Na riba ko muka siyo su. Za su tashi. Za su tashi wallahi. Za su tashi. Gani mana. Za su tashi. Ce jari bola kake me ya da zabi da jari bola? Kiwo. Bude mu. Za su tashi. Ka bude. Oga. Na mare ka ba. To. Ba za ka bude ba? To. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurot kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo. Lafiya kuwa? Lafiya, amma ba kalau ba. To menene ya faru? Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci da hauka ne yake da mu. Saurara, Aminullah, na amjabu, na tsane ka, na sani. Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai. Wannan abin ne yake damu. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah. Ku tsaya da addu'a. An kore daga gurin aiki. Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya? Wallahi dole hankali na ya tashi. Rayuwa ba ta yiwa sai da jarrabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga. Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi. Kamar na roki Allah ya dauki raina, dole sai ka rika haƙuri, ka rika karɓar waɗannan jarabawa. Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya? Saboda ba mu dace ba. Menene yasa ba mu dace ba? Saboda talaka ne kai. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina. Dole ne ki fahimce ni Aimana. Saboda ba za ki taɓa samun ba. Awa kake ni aminin nan? Ban fahimce ka ba. Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sai ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan ido na ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam. Kamfanin Hali Dubu Movie suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah. Ka shiga hanci na da kudin da ne fa. Na sani. To ka fita, ba zan fita. Wallahi sai na raba Aminullah da Aziz. Lafiya? Ayyo Allah na fita. Malaman ruqiya za a samu su zo gidan nan su mata ruqiya su sauke miki wannan aljanna da suke kai. Ruqiya kuma abba. Kwarai da gaske babu su dai. Ni wallahi bani da aljanna. Uban waye ce baki da aljanna? Ba da umarni Usman Adam. A nemo shi. Kai ba fa kowa bane fa Aminullah din da kike an tana magana. Wani banzar bazara ne wofu. Ba kan kowa bane. Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.